bi ka shakka ko kashewa. Na ce ma har ni za mu wasa in na keto in yi wasa. Tashi ki ki wada mijinki kai wada mishi gambo na garin ga dai ji haya gaga ina tsaye in ji gari ya ɗebi ayo. Dai ji makwabta na wadin ar in isha tsohi na hawaye in isha mata sun yi yankwat ba a ga kuɗi babu mai su. Ni waɗanda nake yi kowa ya sata in ji gambo ya baro mai kuɗin da rainai in ya zo min Allah ya isa za na ce mai don ba sata ta ba wannan. Na zagi na buga turu in zuga ka maka cikin ihu ga yara su ne maka kuwa dan buhunwa. Sai ya ce wai maganar banza da wohi ai ya tuba gurin Idris Jallawa ya tuba gurin Sadi Sidi Sharifai in na kwana gidin sata ga kai ne ya tabbata ba sata ya kai ba. Na ce wallahi gale ni na zagi ka bi na sannu sai na ce yaro da he kalangu ana ta kidi ina zaune sai na zo gefen na zagi sai na ce na zagi na ji sata ka aje ta ka ce ka tuba na zagi kin dan ka tsira kiyama ka aje ta ko dan ka ƙara daraja ka aje ta ko dan ka sake suna ka aje ta inda idan ka tsira kiyama ka aje ta nace to kuma kai sata in gaya ma gobe kiyama inda zaka ba isha sauki zaka yi ba. Ka cika littafin ka dauri har na saman ma an rubuta. Nace wallahi har na makota an diga maka dan haka koma kan sana'ar ka na zaki wallahi ba fa haihuwa zaka yi ba. Kai rage cikin nan nace na zaki tsaya dai in hudi ma in ka zama mai kuɗi garin ga ko ka zama limami garin ga ko ka zama malam mai karatu tunda ba ka zama sarkin musulmi ba sake daraja za ka yi ba na zaki barawo za a ce ma to me a rana barin ka. Sai ya ce wa gada ka zo ka wada min gaskiya ta ka wada min kayan kowa ban tabawa duk inda na zaga garin ga mutumin banza an kace min ka ga abin da nake gaya ma. To na zagin na san tambayar ka nace in kai Allah ya ba mulkin duniyar ga in kai ka faɗi kowa ya yarda diyanka ba wani suna za su yi ba ba sake daraja za su yi ba uban su barawo za a ce mai to me an ranar barinka. Sai ya zauna ya yi tsoki ya ce sai ya ce ba dan ya tuba gurin Idris Jallawa ba dan ya tuba gurin Sadi Sidi Sharifai ba shi dai sata bai san ranar barinta ba. Sai ya ce to yanzu in ya sata an ka karɓi kuɗi in an ka kai shi wurin Idris Jallawa da yayi kunya babba. Na ce yau ba dan buhun kuwa na zagi wata kunya da ka tsoro in dai kunyar duniya ta ake ka gama kunya tun dadewa tun sa'ad da kake yaro matashi. Dan ko sirki ne in ya ishe shi daure sun kai mai inda yara ihu su kai mai. To wata kunya za ka tsoro in ba kunyar lahira ba ai ka gama kunya tun sa'an nan. Sai wata kuwa ya cira sama ya tsalle ya faɗi zanne sai ya ce a yiriri ibro na Amadu. Sai ya ce wai tuba ta gashi yanzu mallami da karatu yayi baɗin hoda fuska da gazal ba ta batun sallah ya kai ba. Na zaki barawo da ita kaice tuban da yayi shi a baya kun ji shi yanzu ko tuban ya baje shi ya koma yan dauke sa ba dan Allah ya bari ba. Amma daga ƙarshe ya nakalce har ya kuturce abokanansa wasu sun makance wasu guragu ba kafafu. Ni makaɗin wakan barayi da na yi kiɗi sata suka yi idan suka je satar ina labagun ihu ni ne na fari. Ni kayan kowa ban taɓawa amma mai satar zan rakawa in an ce a tare zan bigewa ya faɗa a gas na baje shi wanwar.